misali masu mulki akwai yadda za su iya yi su waffara abubuwa na jin daɗi ga talakawa, ga mutane waɗanda suke mabukata, akwai yadda za su iya yi akan wannan. Malamai akwai yadda za su iya yi, hatta 'yan kasuwa su kalli wannan abun, kowa ya ga wace hanya zai iya bi ya sassauta ma kansa, ya sassauta wa al'umma a cikin irin wannan abun, domin shi ma ya shiga cikin wannan garabasa da wannan lada da ake samu a cikin Ramadan, wanda ana samun ta ne sakamakon ayyukan da ake yi a cikin azumi, ba iya azumin shi kadai ba. Wannan abu ne mai matukar muhimmanci. Sannan kuma kamar yadda aka sani, tun da waje ne wanda yake aikin alkhairi yana rubanyuwa a cikin Ramadan, to haka kuma ya kamata a kaurace wa ayyukan banza a cikin Ramadan. Ba haka kawai mutum ya zamanto ya yi amfani da Ramadan ba. Za ka ga yanzu akwai mutanen da za su tattara wasu series na kalle-kallensu wanda za su ce tun da Ramadan ya zo yanzu ne za mu zo mu yi wannan kallon da muke yi. Za ka samu a kasashen larabawa har akwai musalsalat ramadaniya, wai series na Ramadan kawai, wanda kawai za a zo a zauna a shigaltar da kai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, akwai abin da za a yi. Za ka ga sallah ma wasu matasa ba ma a tashi a yi sai wannan abun, ko a zauna a yi ta game ko a yi ta wannan akai. Duk wannan ya kamata a ce an ganimanci waɗannan lokutan